Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da aka bar ku lokaci. Ya mana dauki da manyan fina-finai daga kamfanin Sultan da na Yusuf Zamani. Wannan manyan fina-finai ne wanda su a ranar Laraba. Wannan fina-finai ne masu kyau wanda kuma Sultan ya fasara da shi da Yusuf sannan kan kone wannan kamfanin guda biyu. Suna lokacin suna fasara fina-finai masu kyau, masu kiliyan, masu aminci. Duk wanda yake bukata kallon fina-finai ire-ire da wa'annan manyan fina-finai namu. Kakin mu je da bayanan mu da yau ne farkon zan wannan shafin namu ka daure ka yi mun subscribe da alamu kararawa da zarar mun daure shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda zaka iya samu a cikin group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda zaka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar film ya fito a ranar zaka iya samun shi a cikin group na VIP wanda muna sai da hatta inda har end downloading duk wanda yake bukata wa'annan fina-finai zai iya tuntuɓar lambar mu ne da muke dora muku wanda za ku iya shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda za ku iya biyan kuɗin ku a saka ku a cikin group namu na VIP. A cikin group mu ne kaɗai zaka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar zaka iya samun shi a cikin group. Zaka iya sabke shirya a wayarka ko ka duk wanda kake so zaka iya kada sabkewa da kallo duk kana iya kai insha Allah. Wannan sababbin fina-finai ne wanda za ka same su a YouTube, za ka iya same su ne a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi. Idan kana bukata muna ɗora lambobin mu wanda za ka ɗauka sai ka taɓa mu ta WhatsApp ko ta Telegram. Sanan ne za ka iya samu ka biya kuɗinka a saka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya biyan kuɗi duk ƙasar da kake insha Allah. Idan ka taɓa mu za mu iya gaya ma da za ka biya kuɗinka a saka a cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Garin buƙatar shiga sai ya tuntuɓe mu ta lambobin namu. Mun gode insha Allah.